Aba magana fa nake miki fa sista. Ya ne? Magana fa mana, ke sista na ce mana. A ina? Ko ma a ina ne ke bari ki jin gaya miki batun fa bakin titi fa nake miki magana na ga sai wata magana kike miki mun wani gani. Ba fa zai yi ba fa. Wai me ya faru? Abin da ya faru shi ya faru nan baki kawai nake son zaki ban ke fa mu ne nan tongue line fa mu ne yan iskan unguwa fa tun daga Lagos Ogeri karkashin gada mu wai kin san mu wai a can ne rayuwa ta fa sai bakin ban nan baki to kai ka san ina ne rayuwa ta ko a ina kika bai dame ni ba ka san waye shi yayana ko yayanki aikin banza yaya din nawa ne shi aikin banza ne shi ban da ma lokacin ka ba fa ki isa ba fa wallahi ba ki isa ba na sai kin ban nan baki wallahi ko ma wane ne I don't want peace. Dama I want problems always. Dama me ya mai gaskiya kai shirin yi magana Allah ya ta faɗa ma gaskiya kai shirin yi magana ya ta faɗa ma gaskiya yaya ka san me tun da nake ta waye yana ta bina yana ta ce shine tongue line shine waye ya zo daga Lagos yayi menene kwarai kuwa billahi Let dan Muhammadu Rasulullahi tsaya dan Allah ki ga mai gaskiya wani gaskiya zan ga My sister. ya ta ga ma Ku ne waɗannan gayin da kurmi masu lalata mana kalle. Haba ni rabani wallahi rabani ba ni bane ba wallahi Allah kuskure aka Kai ka biyo ta kai mata karfa ko? Ke dan Allah Allah rike min ijabi fa yaya fa wallahi sai rike min ijabi amma ni ban fa taba ta mu an rike min ijabi fa bisa dan Muhammadu Rasulullahi kai Yau zan yi maganin ka. Allah shike maganin bawa amma ai hakuri Take it. me za da Kabi. me za da Cinye. me dulan Dutsen cinye. dutse ne fa Cinye shi. Cinye. Baka ci ba? wallahi ban je gidan ka soja cinye ba ka ce baka jin tsoron yayana ba wai waye shi yayana aka fa yace fa yace shine tongue line nace kai ka san waye yayana bana ban je gidan soja ba dan Allah dan girman Allah Ka cinye na ce ma. baki ba hakuri ba hakuri me zan bashi Obiza dan Muhammadu Rasulullahi Ka cinye. Ai maganin ku ne. dan Muhammadu Rasulullahi Cinye mana da shi ma.